Maganar gaskiya game da auren Hamisu Bireka da kuma Fatihu Ali Nuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo namu. Idan shi ne farkon ziyartarka a wannan tashar tamu mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribe sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai tsaye idan mu ɗaura sabon bidiyo a wannan channel. A wannan bidiyon namu na yau insha Allahu muna ɗauke ne da gaskiyar magana game da auren Hamisu Bireka da kuma Fatima Ali Nuhu. Jama'a idan ba ku manta ba, kwanan nan dai labari ya game duniya baki ɗaya, ko kuma in ce labari ya game masana'antar Kannywood a maganar auren Hamisu Bireka, inda wasu suke ta bayyana wannan magana suna yayata ta akan cewa Hamisu Bireka ya kai kuɗin auren Fatima Ali Nuhu. Wanda kuma wannan tashar tamu mai albarka ta yi bincike domin ta gano gaskiyar magana game da wannan maganar da mutane suke ta yaɗatawa, kuma alhamdulillahi mun samu gaskiyar magana game da auren Hamisu Bireka da kuma Fatima Ali Nuhu. Binciken da wannan tashar tamu mai albarka ta yi ta gano da cewa da maganar gaskiya wannan ba maganar gaskiya ba ce ba, iyakaci mutane ne kawai suke ta ɗumuwansu a bayyane suna bayyana ma duniya cewa akwai magana auren Hamisu Bireka da kuma Fatima Ali Nuhu, inda da yake an bincike Hamisu Bireka da kanshi ya bayyana ma duniya cewa maganar gaskiya shi yanzu babu wata yarinya wadda yake nema da maganar aure, sai dai na soyayya akwai su amma a ɓoye. Bayan haka ita ma Fatima Ali Nuhu ɗin an bincike ta, sannan kuma ta bayyana mana da cewa da maganar gaskiya wannan duk shirme ne, ita babu wata alaƙa tsakaninta ma da mawaƙi Hamisu Bireka, inda ta ƙara bayyana mana cewa da ita bata ma taɓa ganin Hamisu Bireka ba, sannan kuma babu wata alaƙa tsakaninsu, amma sai gashi tana ganin labari ya game duniya na cewa da Hamisu Bireka ya kai kuɗin aurenta. Mutane kuma sun ɗauka da gaskiya ne suna ta yaɗa wannan magana. To maganar gaskiya wannan magana duk ƙarya ce mutane suke ta yaɗawa. Shi ma mawaƙi Hamisu Bireka ya bayyana cewa ƙarya ce, shi wannan yare bai ma san ta ba, sannan kuma babu wata alaƙa tsakanin ne da ita. To mai sauraro a nan muka tsaya da wannan labarin, sai dai kuma ku tare mu a bidiyo na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku kai tsaye idan mun ɗaura sabon bidiyo. Sannan idan bidiyon namu ya burge ka, dan Allah ka danna mana alamar like, sannan kuma ka yi sharing kai mana comment domin mu tabbatar da cewa da wannan bidiyon ya burge ka. So mun gode, sai kuma a bidiyo na gaba idan mun haɗu da ku.